gare ni gobe ga 'yan uwana, kan hakina ba zan ki kurkuku, kan hakina ba zan ki kurkuku ba. A yau gare ni gobe ga 'yan uwana, yau gare mu gobe ga 'yan uwanmu, kan hakin mu ba ma ki kurkuku ba. Yau gare mu gobe ga 'yan uwanmu, kan hakin mu ba ma ki kurkuku ba. in halikina in ka san abun nufina, zuciya ta kasanta har cikina, har sana'a ka san ƙudurra na, a sana'a ban zo da ja'iba ba. Rabu Allah dumbin salatu kanka ga masoyi mai haska masu binka, wanda bai musu guna wa masu binka. Rahama ne gare mu babu zamba. Yau gare mu gobe ga 'yan uwanmu, kan hakin mu ba ma ki kurkuku ba. La ilaha illallahu khaliqina, ba abin bauta sai ubangiji na, ba abin tsoro sai ubangiji na, mai wuta mai aljanna mai azaba. Yau gare mu gobe ga 'yan uwanmu, kan hakin mu ba ma ki kurkuku ba. 'Yan uwana ban ɗauki bindiga ba, ko ta ko ba ban ɗau majawajawa ba, babu ɓarna ban zage ɗan wani ba, babu cuta ban ɗau hakkin wani ba. Yau gare mu gobe ga 'yan uwanmu, kan hakin mu ba ma ki kurkuku ba. In shari'a ce na ce aminta Allah, in kan sana'a in har na sabi Allah, shari'a kot tsari iri na Allah, na amince in har na aika zamba. Yau gare mu gobe ga 'yan uwanmu, kan hakin mu ba ma ki kurkuku ba. A jihata kun san akwai penal code, haka sannan kun san da shari'a code. Ni musulmi na zaɓi shari'a code, a penal code ban kai ga tuhuma ba. Yau gare mu gobe ga 'yan uwanmu, kan hakin mu ba ma ki kurkuku ba. Constitution ta zana ka'idoji na human right, duk an yi ka'idoji, har akwai right of speech to kuji, gargashin su ban dace da tuhuma. Yau gare mu gobe ga 'yan uwanmu, kan hakin mu ba ma ki kurkuku ba. Laifukana na yi shari'a ce, ke da haƙi ita mun hukunci zarce. Shari'ar musulunci a takaice, a penal code ban dace da tuhuma. Yau gare mu gobe ga 'yan uwanmu, kan hakin mu ba ma ki kurkuku ba. Aminu ala bai bata tarbiya ba, bai taɓa shakasiyar wani ɗan adam ba,
Aminu ala ba mai sai da kasatuwa mun karya doka ba banci zarafi. Yau gare mu gobe ga yan uwanmu, kan hakinmu ba ma ki kurkuku ba. Hasbunallah ban yi ta tsokanawa, addu'a ce roƙo nake ga rabu. Ya tsora yanzu sai ya karba, addu'a ce bani na kirkira. Yau gare mu gobe ga yan uwanmu, kan hakinmu ba ma ki kurkuku ba. Yau gare mu gobe ga yan uwanmu, kan hakinmu ba ma ki kurkuku ba. In masifa ta mamaye kawawa, hasbunallah rike abun biyawa. Rabbu dammiruhum wata ranka cewa ina koko mazikun narko na azawa. Yau gare mu gobe ga yan uwanmu, kan hakinmu ba ma ki kurkuku ba. Dan ƙasa nake ni ba a korina ba, dan jaha nake ba wai zo bane ba. Musulmi nake ba bautar gunki ba, ba habashe nake ba a sabon yankawa. Yau gare mu gobe ga yan uwanmu, kan hakinmu ba ma ki kurkuku ba. Ba kuruma nake wai na kisan na'a ba, har karatun arabic fa banki nai ba, har karatun boko fa banki nai ba. National diploma na yi duba. Yau gare mu gobe ga yan uwanmu, kan hakinmu ba ma ki kurkuku ba. Da takardu na zaga ofisoshi, bambadanci na yi shahar na ƙoshi. Kamfanoni na bi su ofisoshi, babu aiki ba hanyar sagaran. Yau gare mu gobe ga yan uwanmu, kan hakinmu ba ma ki kurkuku ba. Ga iyalai ga matata da yara, babu nutsuwa in koma in takara. Cigaban boko ba tsumi da bara, mafakata ubangijin murau. Yau gare mu gobe ga yan uwanmu, kan hakinmu ba ma ki kurkuku ba. Babu aiki na dogaro na kaina, a rubutu na fara jefa kaina. Yau a waka kuma na tsinci kaina, faɗakarwa ba watsa talbiya. Yau gare mu gobe ga yan uwanmu, kan hakinmu ba ma ki kurkuku ba. Waka in wasafa in tsara, in rubuta a sake na rera, na yi alabar a karkasa wa yara. Miliyoyi kacin abinci duba. Yau gare mu gobe ga yan uwanmu, kan hakinmu ba ma ki kurkuku ba.
zane zano saktocin da nake ba aikin yi ba wai da alfahar ba mai sana'ar da ke kiɗa kuduwa me yake wa kiɗa na bashi tsawa mai sana'ar da ke sai da takarda zan yi fasuta da ato kudu opereto na kwamfuta duwa mai graphic na ke nufi kuduwa safareshan leza ko na takarda zane kai in biya su ba ƙaharwa sai falato girafi zane nema in yi kwilet biya nake kudu inspiration rota da kod kuduwa su fitar min sayan majanta duwa mai bugun siri ma yana jira na biya lakadan da ajalan masu mota a tasaffarar buguwa na biya so ba wai da lamuni maketa sidila sai sun haya rufa dan jira na kawo sayar dare yara na bakin danjoji suka sa so sayar basu yi bara jami'o'i da na yi suna jira na don gwajin ɗalibai fa ba faharwa radio talabishin suna jira na faɗakarwa nishaɗuwa da haihuwa gwamnatin ma na biyan kuɗin tax ga rabanu bakin biya nake information ma'aikatar copyright biya so da ƙa'ida kudu sai so ma'aikata matata suna jira na kai kuɗi su duba wanda ya yi yunƙurin ya ganuwar wasu mai yi wa society kudu na sana'a na samar da sana'a kan haƙi na ba zan ki kurkuku yau gare mu gobe ga yan uwanmu kan haƙin mu ba ma ki kurkuku ba a bikin danko naga har su kaza har da zago da masu wadda ƙarzani an ce an goge bako nasu kaza naga zabi sun ƙoshi basu daga yau gare mu gobe ga yan uwanmu kan haƙin mu ba ma ki kurkuku ba ga macizai su sullube a saba na gajaba tana kushe su bawa jemagu ba su san gurin zuwa ba tafiyar yanzu ba da jakuna yau gare mu gobe ga yan uwanmu kan haƙin mu ba ma ki kurkuku ba ga sahara ga tsirrari na daga mai doki in za ka zo ka hanga mai jaki marmaza zo ka hanga tafiya ce rago ba zai iya yau gare mu gobe ga yan uwanmu kan haƙin mu ba ma ki kurkuku ba duka duka da an kai wa jaki kan taban jiya an ka doki jaki
inda raina malan ka daina ɗoki, yau kai ne gobe wanin ka ba. Yau gare mu gobe ga yan uwanmu, kan hakin mu ba ma ki kurkuku ba. Zani juya in gaisuwar mazaje, gwaraza mazan cikin mazaje, ɗan dago kayo ɗarin mazaje, taka lafiya ba zan wuce. Yau gare mu gobe ga yan uwanmu, kan hakin mu ba ma ki kurkuku ba. Misbahu kayo ɗarin mazaje, Adamu mukin rufu kai ɗarin mazaje, kai barabe zakakuran mazaje, alakare ya kange mu manu. Yau gare mu gobe ga yan uwanmu, kan hakin mu ba ma ki kurkuku ba. Rabu Allah yabo da kan bawawa, da na buɗe kai ne farkon sakawa, marufi na sunan ka ne na sawa, ka iya min abin da ban iya. Yau gare mu gobe ga yan uwanmu, kan hakin mu ba ma ki kurkuku ba. Yau gare ni gobe ga yan uwana, kan hakina ba zan ki kurkuku, kan hakina ba zan ki kurkuku ba. A yau gare ni gobe ga yan uwana. Yau gare mu gobe ga yan uwanmu, kan hakin mu ba ma ki kurkuku ba. Yau gare mu gobe ga yan uwanmu, kan hakin mu ba ma ki kurkuku ba. Yau gare mu gobe ga yan uwanmu, kan hakin mu ba ma ki kurkuku ba. Kan hakin mu ba ma ki kurkuku